Malam yaron momi, me za ka ce dangane da wasu daga cikin ɗalibai da ma malamai wanda in wani babban shehi ya mutu ya rasu a wata ƙungiya, wasu daga wata ƙungiya suke fitowa su yi rashin mutunci da ɓatanci ga wannan bawan Allah da ya rasu. Example shine kamar lokacin rasuwan Sheikh Dr. Idris Dutsen Tanshi, ga kuma babban shehin nan Sheikh Dahir Usman Bauchi. Me za ka ce dangane da wannan ƙalubale da ake fuskanta a yanzu? To da farko assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ni har ga Allah a iya fahimta na ko abin da zan ce a tambayan ka ce wasu daga cikin malamai ko ɗalibai Da ɗalibai wanda aka suna fitowa suna sukan wani bawan Allah wanda ya rasu. to ni wa'innan ban ɗauke su malamai ba kuma ban ɗauke su ɗaliban ilimi ba. Ka san me dalili na? A'a. Duk wani mutum mai ilimi ko mai ɗalibin ilimi to an san shi da ɗabi'a ta dattaku, sannan kuma da in zai magana zai ta cikin hikima a halkance, sannan kuma jahili shi yake irin wannan abubuwan. So kai tsaye ni zan iya kiran wannan jahilci ne ko kuma rashin hankali, saboda ka gane a musulunta ma bai kamata gaba ɗaya ka zo kana zagin wai wani malami. Duk ka gane shi fa yawan aka ce ma mutum ya haife ka to ko mun lalacewarsa tsoho ne kuma furfura ce, annabi ma yana daraja furfura, haka ne. To ni ban ga dalilin da wai mutum dan wani ba kwa haƙidar ku bata zo ɗaya ba, ko da yau kiristan ne ya rasu ko ya mutu kiristan ba, ina ganin bai kamata a matsayinka na musulmi ka zo kana zagin shi bayan mutuwa ba. Wannan gaskiya ne. To amma sai ka ga malamin addini wanda ya haife ka, maybe ma an aka yi bincike ya haifa ubanka, sannan kuma mutum ne wanda yake ma addini hidima, dan an samu rashin fahimta kai tsaye mutum ya mutu baya duniya, idan baka ce Allah ji kanshi ba ina ganin bai kamata ka zage shi ba. To amma sai ga mutane su zo suna zagan malaman addini, suna aibanta, suna ɗauko hotonsu, suna kafewa, suna zagi, suna yin wasu abubuwa. So ni na ganin wannan rashin hankali ne da jahilci ƙarara. Ka fahimce ni? To saboda haka ni game da wannan abin da zan ce, sai dan ce Allah shirye su. Allah shirye su kuma Allah sa su gane su tuba. Kuma ina so na ja hankali akan wannan su fahimci wani abu fa duk yau mutumin da ya mutu ka zage shi, to ka tafka babban kuskure, domin yau in ka zagi rayayye za ka iya zuwa ka roƙi gafararsa ya yafe maka, to sai ka zagi wanda ya mutu bai ciwo bai sha ba ka zage shi ka ɗau haƙƙin shi, ta yana za ka fara neman afuwarsa? To wannan abu ne wanda bai kamata ba kuma bai dace ba. Saboda haka masu ina musu fatan Allah shirye su kuma Allah ya sa su gane, Allah ya sa su daina. Ina sauraron ka kuma sai ne tambaya ta gaba. Tambayar dama makasudin tambayar shine akan wannan kalubalen da ake fuskanta, kuma duka wayancin kayi bayani akan abin da yake faruwa dangane ga ɗaliban. Yanzu kiran da muke so kamar ga shugabanni manyan malaman nan ya zama cewa duk wani malami ko ɗalibi da ya fito daga wancan ƙungiyar yayi wannan ɓatanci ga wani, to da buƙatar wannan babba a shugaba a ƙungiyar nan ya fito ya baranta kansa da wannan ɗalibi ko malami cewa wannan ba da sunan yawon ƙungiyar mu yayi ba ko kuma daga bakin mu yayi ba. A kana ji? Ni in ka ce na yi wannan kiran ba malamai zan kira ko ɗalibai ba, gwamnati zan yi kira da gwamnati. Ka fahimta? Ko kuma manyan malamai su haɗa kai ko gwamnati ta sa wani doka wanda duk wani wanda ya fito ya zagi wani malami ko yana raye ko yana mace, gwamnati ta kama shi ta ɗau mummunan mataki a kansa, saboda abu ne wanda bai dace ba, bai kamata a ce ana yin shi ba. Ka gane me nake nufi? Yana lalata tarbiyya. Duk lokacin kuma da tarbiyya ta lalace, tarbiyyar al'umma kamar ƙasa ta ɓaci ne.